Rahotanni da ke fitowa a Gabas ta Tsakiya, na cewa gaskiya yankin ya rincaɓe, inda a halin da ake yanzu ma tsakanin Amurka da Iran ake ci gaba da ruwan wuta, abin ba ƙaƙƙautawa, inda Amurka ke kai hare-hare kan muhimman cibiyoyi na Iran, inda ita kuma Iran ɗin take kai hare-hare a manyan wurare da ke yankin Gulf, ƙasashen da ke kewaye da Iran kenan, inda take yi ma ita Amurka ɓarna sosai sosan gaske. A yanzu haka dai a yau ana ganin cewa yaƙin ya fi tsanani, inda a yau shugaban ƙasar Amurka yake cewa ita Iran ɗin sai ta ɗanɗana kuɗarta, bayan da yaƙin yake ci gaba tsakaninsu. Wannan yaƙin ya ƙamari ne dai bayan da ƙasar Iran ta harbo jirage saukar ungulu guda biyu, inda aka ce waɗannan jiragen gabaki ɗaya sun tashi aiki, wanda tuni ita ƙasar Amurka take ci gaba da mayar da martani da na ramuwar gayya a cewarta, wanda ita ma Iran ɗin bayan an kai mata hari take ci gaba da kai hare-hare a wuraren soji da kuma wurare na Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Za a iya cewa dai gaskiya wannan yaƙi ya ɗauki sabon salo, inda a yanzu haka dai ake ci gaba da fafatawa tsakanin Amurka da Iran, bayan da tsakanin Iran da Isra'ila ɗin aka ɗan samu sassauci, ko in ce aka samu tsagaita wuta a tsakaninsu, wadda shugaban Amurka ya gabatar ko kuma ya ce su yi tsakaninsu.